an tabbata komai na da sanadi, komai da sanadi, komai na da sanadi, mai abin bade shi zai zama a saman gaba. Yarinyar nan dai da na taɓa baka labarin cewa na taimaka kwanakin baya da sarauce? Na gane ta amma akwai da ita. Ai wato ina cikin tafiya sai muka ne ta sai muka gaisa. Ina hankorin faɗa mata abin da yake cikin raina. Wai ashe ita ma abin da yake raina daidai yake da irin abin da yake raina. Dan dai cewa ce tana son ka. Aya maganar kenan. Saboda na yarin kudin gaya mata ta farta min cewa tana suna yanzu haka akwai nambanta a cikin wayana. A bani nambanta kiranta ne kawai bai yi ba. Amma dai ta gaya masu sunanta kafin ta tafi. Kuma matsala ta da dai abokina kana da mantuwa. In baka manta ba lokacin ba da na baka labari ai na faɗa maka cewa ta gaya min cewa sunanta Aisha Humaira. To ai sunan budurwa ta nima Aisha Humaira. Ka ce dai irin sunan budurwa ɗaya za mu yi da kai kenan. To ka san me zai faru? Magana ta gaskiya tunda har muka haɗa masu suna iri ɗaya. Ya fa kamata a ce mun je na ga wannan Aisha Humaira ta. Ai saboda na gaji da Aisha Humaira mai kyau ce Aisha Humaira ya san sallah na gaji. Ka gane? To ai abokina banda abin ka yanzu ma gurin ta zani ko idan haka tashi mu tafi. Sai kuma da ganin sarkin bawa sai miya ta yi zaki. Bare da gaske. Yanzu ba ina da abin yi. Bari dai wani lokacin dai sai mu sha rana. Ko dai Aisha Humaira ta tafi ta kai kyau. Ba ka baka tashi mu je. To shi kenan da yadda mu ci. Yau dai a kare mu shi kenan. Allah dan zo na aike ka. Dan shiga ciki da Allah ka ji ana sallama da Umaira. Ka ce mata Ahmad ne yazo. Ranci ta nan. Ko da kin cike na gode kaji. Ha ga zo. Mun ga wannan ta sha Allah zai. Aminu alaikum salam ka ƙara so? To da Allah dan bani 5 minutes mana ina bayan layi ne wallahi a cikin shiri amma yanzu san shi. Okay to. Abokina wane ne ya kira ka kuma? Wallahi abokina wani abokina ne wallahi amma kai mun uzuri idan ta fito kawai ka ce ina gaishe ta. Fi sabilillahi mutu tare da kai ba za ka tsaya ta fito ku gaisa ba. Idan dai ta kawai ka ce ina gaishe ta insha Allah ai ko muna tare wata nan ba sai mun zo a gaisa ba. To shikenan ba da mu waɗansu. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka ce min zaka zo min da abokin ka magansa kuma ya na ganka kai kaɗai. Wallahi ko tare muka zo da shi yanzu aka kira shi wallahi ya tafi. Shi abokin nan naka ba a ganin sa ne ko dai ni yanzu da kaina na gan shi. Aikin sani tsoro nake kar abokin nan nawa ya zo ya ganki saboda tsaban kyan nan naki zai iya cewa yana son ki kuma tsoro nake ji wallahi. Ya kamata ka san cewa dan kai kaɗai Allah ya halicce ni babu wanda zai iya raba mu. Tabbas na san dan ni Allah ya halicce ki don haka ni ma ina son ki. Aiki nake yi na tura aka kira ni yanzu kawai mi waya. Komai na da sanadi farawa ko wa'adi wanda ya biɗa zai sare yayi ta zuri in abin biki ya taso sai tanadi na gano gidansu sarki sanin da na ba ka so ba a son ka nan wata yarinya ce ina yarinyar da muka biyo kwanaki za mu kashe ta na gane kai sarki kamar yarinyar nan wai ta aka yi ma kasan sunanta har da gidansu ma Karki manta namiji ba dan goyo bane sam maganar ki ba haka bane domin namiji cikakken dan goyo ne na farko
maza su suka haife mu, idan ba 'yan goyo bane ta yaya za mu rinka amsa sunanmu da sunansu. Na biyu, namiji zaki so kuma namiji zaki aura, shine zai dauke miki duk wani nauyi na rayuwar. Na raini soyayya a mafarki na haifi jayayya a mafarki na sani ƙeya tsimagiyar hanya. From the great house of entertainment, Daɗin Global Resources present its first movie, Mafarkina web series. Kaga abokina, ka san fa da zafi ake dukan karfi. Gwanda mu je a take wasan nan da mu. Dan da ka ba labari gwanda a baka. Sadaukarwar da ne miki a soyayya a baya. Yanzu ba zan iya hakan ba. Don haka ina so ki dawo min da soyayya ta. Me yake damun ki Bilkisu? Anya a hayyacin ki kike kuwa? Ka faɗi ko rikirkita kwakwalwata. Wai shi yanzu me kuke nufi da ni ne? Kai haƙuri, ba wai son ka bane ba na yi. Maryam, wani irin dalili ne wannan? Kalaman soyayya. Kalaman soyayya Maryam. Kalaman soyayya. Yazid Bello Daɗin movie Sacrifice to Farah and Mifra M. Inuwa. Love, feelings, emotions, dedication, affection, desire, opinion, care, sensation, excitement and sacrifice. Mafarkina, the web series. Mafarkina. Na tila ma tura kan na ƙara ganin ka da yarinyan nan. Na rantse da asamar na ƙara ganin ka da yarinyan nan sai na ma hukunci. Kamar ya wace yarinya kenan? Da mutuwa na ɗaukar mutum biyu, da tare za a haɗa mu. Kuma ba na so na rasa ki a rayuwa. Tun da na rabu da Suleiman na kasa samun sukuni a cikin zuciyata. Domin kuwa kalaman soyayyarsa sun riga da sun gurɓata zuciyata. Kin ganta, zuciya ce. Idan ta tuna da wanda take so, tabbas sai ta yi ƙunan da ba a taɓa tsammani. Ashe a gurin sa ka koyon soyayya. Created and written by Yazid Bello Daɗin Kowa. Executive production Daɗin Kowa Global Resources. Producer Yazid Bello Daɗin Kowa. Assistant Director Ismail Magajin M. Sharif and Yazid Bello Daɗin Kowa. As directed by Muttaq Alazo. What is the result in the field of the battle? Watch out on Mafarkina. Mafarkina. Coming soonest, inshallah, at Daɗin Kowa Global Resources YouTube channel. Subscribe to our YouTube channel, Daɗin Kowa Global Resources. A yagan nan na ganta ina jangul gaga da ai. Kawai na dan sassaba na fi bayanta sai na ga ta shiga wani gida. Wai ashe nan ne gidansu. Na tambayi sunanta a gaya min wai sunanta Humaira. Hai, yarinyar nan ta tafi da tunani na wallai. Sarki, tun da haka ne, bari na je na ebo makaman nan saboda tsaro ba don tsoro ba. Kai, dakata, ba wannan ne zai kai mu ba. Loba za a je a ɗan sha, gaga da yayi. Dawo, bari ma ɗan cika kaina da hayaki. Na kasan kai kogo ne sai da hayaki. Ga, da an ban mu mun je wajen nan. Ina ma wannan ɗin daga ne. Hai, hala irin lau. Hai, yau in na je na fasa yarinyar nan kai da wani kalaman ko? Ka bari kawai, wallahi ta ce, wadda ma da irin farawa ko kowa aji wanda ya biɗa zai sari ya ta zuhuri in abin biki ya taso sai tanadi an tabbata komai na da sanadi komai da sanadi komai da sanadi mai abin faɗe shi zai zama a tsawon gaba. Komai da sanadi alkairi ko akasi za a kawo da batun sasanci ba a gudu ba. mu dan samu yaro ma mu dan an taya shi ko ya dan kira mana ita. Kai zo nan. Ka shiga gidan nan ka ce Humaira ta zo kaji?
In abin biki ya taso sai tanadi. To sannan ka gaji da kana shan sigari ma yana na dan ba ka zuka dan mu ka san ita ce tsaraban mu. Komai da sanadi, komai na da sanadi. Bismillahir rahmanir shaitanir rajim. Ke ya aka ne yake wa mutane wani a'udhu billahi shedanu kika gani ne? Kaka ta ɓaure ba wannan ce ta kama ba. To menene ya kawo ku kofar gidanmu ko kwacin naku bai tsaya akan hanya ba sai kun biyo ni har gida? Mu mata kenan. Mu ba kwace muka ba alheri ne kawo wajen ki. Ban gane ba alheri. Ni wallahi da na san ku ne ma ba zan fito ba. Wai kina nufin baki san me kawo wajen ki ba? To zance na zo yan mata. Ban ga zance ka zo ba wajen kwa kenan. Ke nake so kuma wajen ki ne. Yanzu ka kalle ni sama da ƙasa ka ce kana so na kai ma ai ka san zaren ba kalar yadin ba ne. Maganin sarki, kawai ka ban mu kawo ƙarshen rashin kunyan yarinyar nan. Wallahi babu wanda ya isa ya zo har ƙofar gidanmu ya ce zai dake ni. Na ga ta masu kai wani ƙara ji ka yi magana. Ranan nan ma na yadda ina son ka ne don na ceci rayuwata amma me zan yi da ɗan daba irin ka kawai. Umaira, ka gani ko oga, shi yasa muka ce ma ka bari mi wa yarinyar nan wuf wallahi kawai mu gama da ita. Wallahi sai na sace muku zuciyar ta. Sai kan nan fa akwai shi. An tabbata komai na da sanadi, komai da sanadi, komai na da sanadi. Mai abin faɗe shi zai zama a sahun gaba. Waye wannan kuma? Assalamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Kina amincin Allah ya tabbata a gare ka. Kin san da wanda kike wa kuwa? A'a ban gane ko waye ba. So Bashir ne. Oke dama kai ne? Tun yaushe na baka namba ta baka kira ni ba sai yanzu. Wallahi na so na kira ki to wani dan uzuri ne ya rike ni da kuma gaskiya rashin kati a wayata. Kuma baka da katin ko flashin ba za ka mun ba sai na biyo ba? To ai hakuri. Ke yanzu idan na miki flashin din sai ki kira? Mana me a ciki? To shikenan ba matsala. Insha Allah ba za ƙara ba. Zan kira. Okay tafi ka a ƙara. To, yiwa an jima yanzu ina dan wani aiki ne. Okay tam na gode. Amma fa ka kira ni. A zan kira ki ai ni zan miki alƙawari to. Dan shi kenan sai an jima. To sai an jima. Assalamu alaikum. Kai mutumin nan, haka ne. Wallahi lumar. Tun da na shawo kwana naga kana wa. Kai ko da kake waya? Kai ka bari ka. Wallahi da mutuniyar da nake waya. Humaira. Kaga da ka ƙara so da wuri ai da na baku kun gaisa. Wallahi tallahi ya kamata kuma mu gaisa da antin ta. Yanzu ma abin da yasa ba zan ƙara kiranta ba. Ka gane? Yadda shi a san matan nan dai sai a Allah sai ta ci. Yawwa saboda mun yi da ita sai an jima zan kira ta. Amma in Allah ya da in an jima din idan muna tare sai in ba ku koyi sa. Ko Allah ya sasanta ku. Ai ya ma sasanta kake bi da kai. Ina kuma zaka ji? Wallahi zan dan je nan bayani zan soka. Sai fa yawo ne da kai fa. Ka zo mu je mana. To mu je. Wai Umaira, wai sai yaushe zaki gane irin san da nake miki ne? Wai me yasa ba za ki amshi soyayya ta ba? Ni fa ba son ka ne ba na yi ba. Halin ka ne ba na so. Halina, to wani irin hali gare ni Umaira? Sace-sace mana da kwace mana. Sace-sace da kwace. Umaira, yanzu kina nufin idan na daina shaye-shaye, na daina kwace, za ki amshi soyayya ta? In dai ka daina shaye-shaye da kwace ba, zan amshi soyayyarka. To Umaira ki sani, daina shaye-shaye na da kwace-kwace abu ne mai matuƙar wahala. Amma abin da nake so da ki, zan daina shaye-shaye kuma zan daina kwace. Amma wani abu ya zo ya biyo daga baya, ki kuka da kai. Umaira, daman za ki iya cin amana ta irin soyayya da kike nuna min ashe ƙarya ne. Za ki iya tsayuwa da wani ba ni ba. Kawai idan ka ganni da wani sai ka ce soyayya muke, ka san abin da ya haɗa mu da shi, za ka ce cin amanar ka nake.
Ka ƙara taɓa min jiki, duk wata ƴa mace ta gari burinta ta tsirta jikinta, ni ba haka nake ba. Wanda ya biɗa zai sarin yayi ta zuhuri. In abin biki ya taso sai tanadi. An tabbata komai na da sanadi. Komai da sanadi, komai na da sanadi. Mai abin faɗe shi zai zama a tsawon gaba. Komai da sanadi, alkairi ko akasi. Za a kawo da batun sasanci ba a gudu ba. Baka san ni wace ce a cikin makarantar. Ya aikin ne ga kuɗi yawa. To kuma sai dai in tashi suka amma tabbata na ga Azara da ita da Abdul anan suna gaci. Yanzu sabon baki da mutunci dan ya buga miki bal baya sani shine zaki dau hannu ki mare shi. Da baka bani waje. Ba na son mana da baka bani waje. Insha Allah ba za Ba ta da hankali ne? Kana gani na ba ta buga min bal? Kai mahaukaci ne ko da kiki ne? Wace irin matsala? Sai dai idan idanun ka suke nuna ba. Gaskiya abin da kika manta za a cikin aji ban ci daɗin sa. Na fahimci yarinyar nan gaba ɗaya ba ta da kunya a cikin makarantar nan. Kai? Tambaya ta fa aka yi kuma na bada amsa to me laifi na a ciki? Me yasa sai mu suka zo makaranta? Kama dai ka banza kenan ba karama ba mu baka ban mu rama ma ba. Wai na shirya aika ce na ka zo ka tsaya a nan gobe rayuwar ka duk a dukunkuna ta yi tsami ne ke faruwa. Sai dai kawai da ke kawai bari kawai ka ci kunu yarinyan nan gaba ɗaya ta kona mai rai. Ai dama na ga a cikin aji an yi rubutu ka ce agoge yawa take cewa ba za a goge ba sai ba ka taka mata burki fa. Wai baka gama tsabar abin ya bata mun rai ba ina cikin aji kawai na bincika ta ma da waya ta kawai ne. Wallahi za mu sa ta dafa kunu ba ruwan mu da gidan masu kuɗi ce wallahi za mu zo da gasara sai ta dafa mu shi. Dan Allah ki yaku ban ga to ki bane.